an fito kurkuyan ba. Yawwa dama na ina neman ka. Muna gaddama da abokina ne akan cewa farilla alola guda 15 ne ce. Kuma ce ba haka bane. Saboda dama ina tsammanin sai za ka faɗa mana gaskiya. Ranta ce mana aya da tsakuwa. Wato kuma da ni zahiri da ban san me nake ba. Ai na faɗa mashi tun a makaranta da ke ɗaukar na ɗaya. A makaranta ba kamar kai ne na hannun malam. Ba ka gani ka zo komai da hannun dama. To din Allah din annabi ka faɗa mana farilla alola guda nawa ne? Farilla alola? Farilla alola dai ina ga guda 30 ne dola. To za ka yi lissafa mana mu ji? Farilla alola? Zan yi lissafa mana. To da Allah lissafa mana mu ji don a raba wannan gaddama da ake ta abin nan. To na farko dai na farko akwai gulbiya Daya. na biyu kuma akwai star Uku. na uku akwai kuma gwargwaro Uku kenan. na hudunsu kuma akwai burkwai. Please and subscribe.